Ina so duk abin da zan gaya muku kuke fahimta ta. Duk iso na da ku fahimta idan ina koya muku ba ku fahimta zai zama bata lokaci. Zai zama losing opportunity people now. To ni malam ina da tambaya. Me tambayar ta ka za ta isko ai? To na ce wai dan agwagwan da bai da iyaye fa. An samu matsala. To ya zama dan agwagwa dan kwararo kenan. Ta ake gane balagar tururuwa? Wannan tambayar taka it's not easy. It's not easy. It's not good. Balagar tururuwa? Sai na yi satin zan tafi. In har ka so Allah ya nuna ma balagar tururuwa, to in dai baka da tsawon kwana mutuwa za ka yi. Za ka ganta haka him! Tun da Allah ta gida har mu girge da Joni a radu. To Joni! Fantastic!